Fortescue kenan. Daya daga cikin manya daga cikin kananan hukumomin Yoban jihar Najeriya. Yau Asabar an gudanar da bukukuwan sallah kamar yadda aka saba duk shekara. Duk da an samu ruwan sama amma duk da haka bai hana mutane fitowa don yin idi na babbar sallah ba. Alhamdulillahi yau rana ta farko mun samu zantawa da wasu daga cikin mazauna Fortescue wanda muka tattauna da su akan yanayin da suka gudanar da bukukuwan sallah. Ku biyo mu don jin yadda hirar tamu ta kasance. To suna dai Ibrahim Abubakar Said. Eto akwai aure. To bukukuwan sallah dai mun yi bikin sallah alhamdulillah. Sannan kuma sallan dai da yake an dan yi ruwa to amma duk da haka dai alhamdulillah sai godiya. Eto an yi yanka dai dan gurgurdu. Eto kalubale da aka fuskanta a wannan sallah ba wasu masu yawa bane kuma ba matsaloli bane hakan ma godiya ne to da an yi yanka masu kaman gyara haka irin fida da sauransu sune dan kalubalen da aka fuskanta amma daga baya ma dai an samu wannan abubuwan insha Allah ba ne a damuwa. Eto shi dinki alhamdulillah akwai dinki sai dai da yake yanayin garin da ya bada da yake akwai dan damshi da ruwa haka nan shi yasa ba a sa dinkin sallan ba amma insha Allah zuwa gobe za a sa. Kira ga matasa? Eto ni kiran da zan yi ga matasa shine shawarwari da zan bayar ga matasa shine su dinga dagewa suna yin yanka saboda alfanun da yake cikin ainihin yin layya kenan. Wani zaka same shi yana da waya kamar ta 40,000 ko 50 ma to wannan zai iya sayarwa ko a rabi ma zai iya raba kudin zai saya mara dan abin yanka shine dai abin da zan iya faɗa matasa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana dai Mustafa Ismail. Ina anguwar da aka cewa old prison wato tsohon gidan prison kenan. A Fortescue. To za mu ce alhamdulillah mun gode Allah ta'ala da Allah nuna mana rana idin layya rana ce mai girma mai albarka kuma Allah ta'ala nuna mana rana da albarka Allah ta'ala muna ƙara godiya ga Allah ta'ala. Allah ya sa sai mu cin wanda aka karbi idin su. Eto alhamdulillah wasu sun samu sun yi wasu kuma da yawa dai ba su yi ba saboda yanayin rayuwa. Kowa sani da yake ana cin yanayin rayuwa na rashi da babu haka da sauransu dai to alhamdulillah wasu dai sun yi wasu kuma dai wasu ba su yi wasu wanda suka yi shekara suka gabata wasu kuma bana kuma ba su samu sun yi ba. Wasu kuma sun samu Allah ta'ala ya sayar da su yi amma na cikin rayuwa na dan rashin kuɗi a hannun mutane. Alhamdulillah mu mun sallar idi sakamakon da aka dan ƙara lokaci da yake ruwan kuma dai an fara ta da shi da safe kuma zuwa dai karfe 9 da wani budon ya tsaya kuma an samu an yi sallar idi jama'a da yawa sun fito an yi sallar idi alhamdulillah. Alhamdulillah duk da ba mu samu mun yi yanka ba dai amma abubuwan da yake saba yi na yara da iyalai shirinsu wannan Allah ta'ala ya sada an yi ninki da kayan da za a rasa su ado da abin da za a dafa a gida wannan alhamdulillah an same shi an yi. To farko dai kiranmu dai ga al'umma shine kullum akan shekara da aka shiga an shiga shekara duk shekara da aka zo sai a ce gara ta shekara ta gabata duka da mutane sai gara wanda ta gara shekara da ta wuce
to alhamdulillah abin da zamu kira ga al'umma shine cewa wajibi ne mutane zamana sun dawo zuwa ga Allah ta'ala da manzansa kunci da ake ciki ba abin da zai fitar da mu daga yannan rayuwa in ba an dawo ga Allah ta'ala ba komawa ga Allah ta'ala shine zamana cewa kowa ya gyara kansa ya gyara aikin sa kuma sannan kuma Allah ta'ala sai gyara mana shauran amma yanayin da ake ci na irin wannan yanayi na shugabanci na ƙasa to ba wani abu da zai iya samu mafita in ba an dawo zuwa ga Allah ta'ala wannan shine gaskiyar labari amma mutane sa tsammanin cewa wani zai fitar da su to kullun za a shiga cikin hawiyacin haji wanda yake na yau gari jiya da yau amma akan in mutane suka dawo zuwa ga Allah ta'ala zai kawo musu canji za a samu canji insha Allah kuma na fata kamar yadda ake ta tsammani idan Allah ta'ala insha Allah muka yi daga bayan Allah ta'ala cewa za a samu canji ana tsammanin fata to insha Allah muna tsammanin fata a nan gaban Allah yadda sunana Yusuf Abubakar Said ina nan Sabana layin Garba Madi ban da aure gaskiya amma dai akwai niyya dai akwai kyakkyawan niyya insha Allah to alhamdulillah yau dai jiya juma'a an yi arfa yau kuma asabar mun tashi da hadari dan mun sa a ranmu ma cewa wataƙila zai wuya mu samu zuwa sallan idi to amma cikin ikon Allah kuma da aka yi ruwan da safe sai kuma ruwan ya dan abin nan ya dan zo ya dan rabu haka nan aka fara yayyafi to cikin yayyafin nan cikin ikon Allah muka je mu masallaci to muka je masallaci yawanci a hanya tun hanya dai muka ganin mutane ba sa tafiya baya jama'a da yawa haka dai muka samu musare muka samu muka je mu da muka je mu kuma muka samu jama'a dai babu yawa sosai to amma a cikin ikon Allah kan aka dan bada lokaci aka dan kara lokacin sallan sai mutane kuma su kinga bulwa to kowanne waje cikin ikon Allah kuma aka yi sallan Eid lafiya eh kwarai tabbas akwai kalubale da aka fuskanta na farko shine kalubalen ruwa da kuma yanayin rashin wajen da mutane sun fada sallayin su a wajen kasancewar filin ba a gama masallaci da gina masallaci ba a kofar sarkin ba sannan kuma waje ruwa ya ciki hanya dan dalilin wannan ruwan ma har ya kawo aka samu hatsari gaskiya saboda akwai hanya guda ɗaya wannan ta rage mota suna bi sai ya kasance yan agaji sun hana bin wannan hanyar to kuma akwai ɗaya daga cikin masu wato matsayi a gidan sarki wanda ina ga barada ne ya zo shi zai wuce sai yan agaji suka kokarin su hana shi har ɗaya daga cikin ma ya shiga gaba mota to kuma sai aka samu abin hatsari yadda yaron ya shiga gaban motar yana ƙoƙarin ya tare shi su kuma sun yi tsayawa to ƙarshe dai gaskiya har suka taka shi to aka yi ta kes dai a cikin wannan amma cikin ikon Allah ƙarshe an sha kan abin shi yaro an kai shi asibiti sauran kuma mun san insha Allah za a ji da al'amarin insha Allah tunda hukuma ta shigo ciki gaskiya ƙwarai kuwa an samu ƙalubale sosai akwai yanayin sallan ta zo cikin damana sannan kuma abubuwa sun yi tsada ga shanin mutane babu kuɗi sosai to kasancewa wannan ya kasance mutane da yawa suna ƙorafin ba su samu ɗinki ba don daga yana social media suna har raha suke suna cewa kai ma ɗan agaji ne ko kuma kana da ɗinkin sallah sukan yi wannan rahan to dai cikin ikon Allah mu dai kamar ni kan alhamdulillah na samu na ɗinka kuma ba ma ɗin ɗinka ba alhamdulillah na ɗan yi ɗinki ne wanda ba yabuwa ba fallasa amma gaskiya akwai mutane da yawa wanda ba su samu daman dinka kayan sallah ba gaskiya wanda kuma gaskiya abin tausayi ne a cikin irin halin da muke ciki sai dai muna roƙon Allah Allah ba mu yanda za mu yi to kasancewa dai ba a daɗe da yin yanka ba to gaskiya tukunna dai har yanzu ni dai kan ba sana ma a baki na ba yanzu amma dai aiki kan an yi alhamdulillah saura kuma a fara ci zuwa ba san ko zuwa anjima za mu ci ba shi sa ma an tanadi magani na saboda na sanin dan ci dai iya ci mun kuma zo kuma yin daura bita da magani insha Allah saboda maganin rikicin ciki to kiran da zan yi a al'umma
wannan karamin sallar shine ko mu ce babban sallar shine wato duk wani mutumi wanda bai samu daman yin yanka ba to wannan wani jarabawa ne sai kuma yayi hakuri amma lokacin Allah ya bashi damar yayi wato wannan layya din to ya daure ko da a ce abin da yanka bai kai wanda ya dinka a ya yanka a baya ba to ya daure a wannan karan a wannan karo na gaba ko da shi ba wannan lokacin bai samu dama ba karo na gaba ku karami ne yanka saboda shi kaman ita layya ba abin kunya bane dan kayan yanka karami a baya babba a baya wannan sallah kuma to ta kayan kanka kayan ka karami wannan ba abin kunya bane damar da kake da shi ne sannan kuma wato waɗanda ba sa yankawa wannan kalubale ne a gare su mutum zaka samu yana da kuɗi a kawun nashi sosai yana da sana'ar sa karfin shi ya kai a ce ya fara yankawa amma wani sai ya ringa tunanin dole sai ya aure sannan ya fara yanka in dai har kana da halin yankawa sannan kuma ka kai ka yanka sai ka yanka yauwa ka yanka saboda wannan shine bin sunna gaskiya in dai ka kai ka yanka in akwai damar yi wannan shine kiran da zan yi al'umma kuma muna roƙon Allah ya taimake mu ya ba wa kowa ikon yankawa sunana Yusuf Sani Attahir ina anguwar tsohuwar kasuwa layin dangaya a sallah an sha sallah lafiya alhamdulillah cikin nutsuwa da kwanciyar hankali an samu kalubale musamman yanayin tsadar rayuwa da yanayin babu kuɗi baya wannan alhanin mutane an samu wannan kalubalen wanda ya taka wa hidimar sallar ma ta zama ba a yi ta kamar yadda ake kullum ba alhamdulillah da yake yanayin da yake ciki dai wannan karan ba a samu an yanka ba to alhamdulillah to da yake yanda ake yankan ai ka gani dai ba rayu ko kowa da amma wannan ne ba a samu yanda aka gaggama wannan ba yanzu aka yanka ai sallar idi to mun tashi dai cikin ruwa ne yau kuma sakamakon ruwa da aka yi ba mu samu mun zo ba amma mun halitto da wuri ba har an yi idin ma tukunna muka samu zuwa ina kira da al'umma su gane wannan yanayin amma ni zan yi magana akan yanayin tsadar rayuwa da ake ciki ne tunda dai akwai mafita a cikin al'amura shine mafita shine akwai magani a wajen masu jinyi wanda ba su da lafiya akwai magani a gun masu magani al'umma su dawo zuwa ga mai magani ne ya ba su magani su warke daga halin da ake ciki tunda Allah kowace cuta da yake yana yi mata magani to wannan ma akwai maganinta shine a koma ga jagora kuma kowa ya riga ya san shine Malam Ibrahim Zakzaki shine mafitar da za mu fita daga cikin wannan halin sunana Malam Hamza Idris Said ko kace Comrade Hamza Idris Said ina anguwar Lamba mai Adiko ya sallah alhamdulillah masha Allah mun yi sallah lafiya duba da a baya mukan yi shi ne cikin tsoro da fargaba amma yanzu masha Allah an yi shi ba tare da wani fargaba ko tunanin wani abu zai iya faruwa ba insha Allah na'am ba da aure ne ba a ni goro ne tuzuru ne eh ka san mu tsina na comrade ba a rasa wai ya akwai niyya mai karfi insha Allah mata biyu a sanin wannan samarin su na'am san ko kuma an yi wata wani dan bai ta to gaskiya dai kama yanzu dai kan babu wani hidima da aka yi mu sai dai ina tsammani gaskiya na'am kamar to ka san gaskiya samarin mu ne yanzu ba su cika yin yanka ba so ni ma din da gaskiya ban yanka ba muna dai haɗe a na gida gaba daya babu halin ne ko kuma kawai ba
eh to gaskiya ba za a ce babu hali bane kawai dai kasancewar gaskiya mu nan a da wuya kaga matashi yayi yanka to ganin haka sai kaga koda mutun yana da niyya ma sai kaga bi yi yankan ba eh na samu halartar idi amma dai ruwa dan taba ni gaskiya kada eh to gaskiya a yau dai babban kalubale da aka fuskanta shine na ruwa an shirya za a yi idi karfe 8 da rabi kuma ruwa ya zo har sai kusan karfe 9 ya tsaya to kusan dai sallan gaskiya a gurguje aka yi sannan kuma ga damshi da chaɗi za a ga mutun ya sako sabon kayan sa ya ji wucewa ya tsallaka wani ruwa ko wani abu ya bata masa kaya to duk dai wannan dai yana daya daga cikin kalubalen eh to akwai dinkin sallah kawai kasancewar kamar yadda na faɗa ma ruwan ne yasa aka cire kayan saboda gaskiya ya dan baci kadan to shi yasa aka yi wannan fitar ka san ko mare eh eh to kiran da zan yi wa matasa shine a kode yaushe kamar yadda ka faɗa dazu shi irin abu da ya shafi kamar yanka din a ringa dubawa ana bukatanta yi din saboda gaskiya abu ne mai kyau kuma wanda ya kamata a ci a matasa suna yi sannan kuma akwai wasu abubuwa yanzu da suke faruwa tunda kasancewar yanzu mun doso lokacin siyasa akan samu rigima ko fadace-fadace wani lokaci ya kai ga zubar da jini ko ma rasa rayuka wanda kuma yawanci irin wannan ayyukan zaka samu matasa ne suke yawancin irin wannan abu so ina jawo hankalin matasa gaskiya a tsaya a duba a yi siyasa a yi zabe cikin kwanciyar hankali ba tare da an tada hankula ba ko an yi wani zubar da jini ko kuma an yi asarar rayuka na'am da farko sunana Idris Umar Idris ina a Archimedes Junction to a sai dai zuzurutun karfin niyya to alhamdulillah an yi shagali dai waɗanda suka yi shagali sun yi ko kuma in ce waɗanda suka samu dama suka yi sun yi ito na mun dai yi kokari domin mun yi tanadi a baya tun kafin yanzu dama mukan yi wa iyayenmu kuma da yawa akwai ire-iren mu masu kokari su yi wa iyayensu da a baya to amma kuma yanzu to su da yawa ba su samu damar haka ba ka samu kai wa iyayenku eh insha Allah mun yi kokari saboda mun yi tanadi tun a baya mun shirya haka eto ni din da yake a tsakanina da ita akwai nisa domin ba mu a tare a cikin gari daya tana san wani gari ni ban samu dama amun ba amma amun ta waya wani lokaci eto matasa dai yanzu rayuwa ta kunce ta zama sai a hankali lalle ne mutum ba mai hankali a cikin mutane kamar wanda ya san me yake yi ya san a ina yake kuma ya san wane ne shi hakika yana da kyau mutum ya mai da hankali bayan ya girma akan abin da ya zama masa dole to lalle ya yi kokari da yi shi haka yana da fa'ida sunana Isa Taikon amma ana kirana da Isa Bukar Dan Bolewa ina tsalle biyu alhamdulillah bikin sallah an shahi cikin kwanciyar hankali lafiya he dai ka san babu kudi a hannun al'umma ka ga layin ta danyi ƙasa kananan mutane kadan ne suka samu suka yi layya saboda kasantuwar babu kudi a hannun al'umma a ban da aure idan ina niya
alhamdulillah ina da ƴan mata hudu kuma kowace masha Allah kowace da irin betan da ta kawo mu ta kawo mu yasa sanin ka kana ta sani kenan Allah ya ga masha Allah eh gaskiya kasantuwa an tashi da ruwa an tayi ka san gari yana sanyi to yayin zamanin na kwanta na yi bacci har yayin zamanin an tayi daga sallan idi ban samu halarta ba eh shine ai da cewa ka bani da aure alhamdulillah shawaran da zan ba a matasa lalle matashi a situation na yanzu ya kamata ya tsaya tsayin daka da kafarsa ya dogara da kansa kare zaman ya dogara da wani duk inda yake kuma ya zaman ya nemi halas dan halas shine mai gina gabban jikin mutum kare ya zaman a ce hewuni ya samu ya baka ya kamata ka fita ka nema ta halin koya ina kira ga al'umma duka jama'a da nagari da kuma arna da musulmai ya zamana mu hada kanmu kare ya zamana mun kawo kabilanci a cikin al'umma kare ya zamana muna tada hankali a cikin al'umma duk inda ka zauna ka sani ka san ka yada sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda kamar fadakarwa tunatarwa in ka ga mutumin da yake bukatar fadakarwa ka fadakar mar in ka ga mutumin da yake bukatan taimako ka taimaka mar to sunana dai Abdul Malik to alhamdulillah muku kon sallah dai Allah ya mana lokaci ya zo kamar yanda yake a sharadi na shari'a amma dai bikin sallah sai ni mai fatan alkhairi Allah ya kawo mu lafiya kalau amma dai ba kamar yanda aka saba yin sa duk shekara ba saboda yanayi na rayuwa da yanayin kuma yanda aka su waɗannan bakaken azzalumai suka jefa al'umma a cikin sa gashi kana so baka so dolan ka zaka yi hakuri saboda yanda rayuwa ta kasance eh alhamdulillah mun samu mun sala idi da yake ba mu da nisa da inda ake yin idi din har ma dai lokacin da ana dabda za a shiga muku mun samu mun kai sallar idi sai dai saboda karancin ruwa din yanda aka saba ganin al'umma suna zuwa suna cika to ruwan da ya dan rage yawan al'ummar ba zo su sai amma duk da haka in ka kalle yanda aka yi ruwa din da yanda kuma mutanen suka taru sai ka ce alhamdulillah mutane sun cika kuma mutane da dama sun samu halartar shi wannan sallar idi din to gaskiyar magana ba dinkin sallah ne ba ba a guri na ba ni ina da dinkin sallah amma na san mafi yawan al'umma ba su da shi tunda ni sana'ata yadi nake sura kasantar yanda muke ciniki da yanda mutane suke ce mu kawo musu kaya wannan ba bai samu ba amma mu yanayi ne na dan aiki yanzu ya sa muka cire kayan da muka cire kayan da na sallah din amma dai gaskiya an ka kwatanta da yanda ake yi a da da yanzu don an ce al'ummar ma ba su dinkin sallah ba zai zama abun mamaki ba saboda yanda al'amuran rayuwa kasance da kuma abin da ya shiga gaban mutane shine duk an maida hankalin mutane kan abinci ba wani wanda yake da tunani na sa yanzu mai kyau ina ka tafo abinci na zaka je abinci ka samu dama da zaka je kai wani abu ma baya yiwuwa saboda yanzu ciniki da muke yin sa mai yawa amma yanzu saboda mutane ga halin da suka shiga musamman wannan ita sallar layyar ma inda ka san ma ba a ma cinikin haka zaka kasance to kira da ran yaga al'umma shine ya kamata su san halin da ake ciki ba dan komai ba saboda kuncin rayuwar da ake ciki wannan kuncin rayuwar da ka ganshi mutane suna fakewa ne su dora Allah amma da kaga wannan kuncin ka san ba daga Allah yake ba saboda gaskiyar magana zaka ga yanzu a cikin irin wannan azzaluman da suke shugabancin kasar nan zaka ga mutum daya ya dauki abin da kai na mutum miliyan ko miliyan 10 shi kadai zai sace wannan kudin to kaga yanzu wannan al'amarin da a ce ba su fasa sata ba kowa ya hakura baya sata yana daukan abu daidai rayuwarsa to ina tabbatar maka da wannan kuncin ba za a shige shi wallantana mutane ma su rasa
dinkin sallan ko kuma su rasa abin da za su yi layyar. To dan haka gaskiyar magana su waɗannan azzalimai shugabanni su ne suka ɗebe kuɗin mutane suka sa jefa mutane a cikin wannan al'uba da masifa na wannan bikin talaucin da ake ciki wanda har ya zama cewa layyar tana gagarar mutane kuma dinkin sallar ma yana gagarar mutane.